ƙarya ne an yi walƙiya din na ganku babban kuskuren da kuka yi shine da kuka bari na ga Fati billahi allazi la ilaha illa kai sai na ga bayansa wallahi in na juya ba a'udhu billahi Fati dama ke ce ka santa wallahi naji a jikina dama kina raye so kawai ake araba mu to kaga wani kwarkwar Fati ni ne fa Umar kaga dalla janye wannan abokin naka kan ba daɗi ka san sanyi ya zo mu je mana zo mu na lura dai haukana kawai nake ba so na kike yi ba boye nake haba diya bai kamata tun ina secondary a gane nayi nisa a soyayya ba wallahi shine baban Fati ne fa wai lafiya kuwa a tunanina ban kai matsayin da za ku sauya gari saboda in haƙura da Fati ba kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me yasa ka zaɓi ka fito a matsayin saurayinta bayan kai yayanta ne ba na ganin kowa sai ke dan idan na ce zan kalli wasu mutanen a nan wurin zan saba alƙawarin da ne miki na daina yin fishi wannan bawan babban lalura ce a tare da shi wallahi yayi rayuwa da ni a baya rayuwa mai cike da burin san kasancewa tare da ni tare abada ya kamata ka bawa abin da ya kawo ku garin nan muhimmanci babu abin da ya fi Fati muhimmanci a rayuwa abin naka ya kai haka shigo cikin gidana mama ki ce min Fati bata mutu ba da bakinki wannan shine kadai abin da zai fitar da ni daga cikin damuwar da na shiga tun lokacin mutuwan Fati na farko ban taba sanin ka ba idan wata larura ce take damun ka Allah ya baka lafiya